Wai me yasa kwana biyu ka daina shigo mana da ya kana wannan magana COVID-19 kai kowa a cikin sa yake ji. Kowa a cikin sa yake ji. Ba iya Najeriya bane kawai. Dan kayan nan da muke dan samu ma mun daina samu. To kana wannan magana kwara din nan ma mai wannan motar kullun ƙarya nake mai ka kirawo dillalin ne ba mu kudin ta mu san abin da kai. Kai Shitu! Wai yaushe ka zo garejin nan ne? Yanzu tayan nan kana ɗauka kana sa me shi yana zuwa ɗauka zai yi. Mun riga mun gama magana da dillali zai zo ya ɗau motar nan. No. Shi ne fa gabaki ɗaya yaro ya riga ya addabi gareji. Gaba ma zai jaja mana asara. Nan gaba in ya spanuna zai dinga sayarwa. Bari ni da shi ne. Kaje a sa tariyan. Dawo da tayan nan. Sai zan kwala ma spana ba. Dawo da tayan nan. Amma wasa kake irin wannan ne wasa. Sai na ce mai wanke mashin nan kada ya wanke mu ga hannun ruwan ya shi cikin kafin. A'a. Yanzu ya riga ya lafa mashin din yanzu ya zan yi. Ya samu ruwa a cikin kafin din nan. Yanzu mashin din ga hannun zai ya zo he. Ni yanzu ya zan yi ma. Ko ina zan ga bakanike a nan wajen ma ni ba san ina zan ga bakanike ba. Ina zan zai samu bakanike a gurin nan. Ina samu bakanike a nan wajen. Wow. Ga wani gareji na. Al'amuran duk sun lallace. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kai Shitu. Shitu wai ba da kai nake ba ka tashi ga aiki ya shi. Uga barka zuwa fa. Wallahi da me yasa mashin din ne? Wallahi wani yaro na baya wanke mashin din nan wallahi. Mashin din? Ni wallahi samu ruwa ka fito ne ko me ban sani ba dai. Sai haka mashin din da kafireto sai kuma ka an samu matsala. Aikin naka ba ne. Ai ina ga ma gisin damin duk ya lalace a ciki. Akwai wani abu wanda yake taɓa naɗin lagazin, ka san lagazin? Shi ma ruwa ya taɓa shi. Lagazin ruwa ya taɓa lagazin. Lagazin ɗin ya taɓa kuma kaga wuju ɗin shi wallahi sai an kai shi. To sai an kai shi gobe za a gyara shi. To malam baka ne yanzu ya za a yi? Yanzu dai za a caje ka kuɗi fa da dama ba. Kuma ba za ka samu gyaran nan ba yanzu. Saboda masta ma ka ganin suna magana ne da masta ne ya zo kan kama Ya barin dan shi bana. Kake to ba da Allah kai kokari. Wannan dai bala yanda za a dai kawai ga masa nan dai ku magana. Kai ya kuka yi da shi? Na gaya mai abubuwan ne ce kai kaga ya taɓa lagazin da su waye fa duk sun mutu kuma ba. Okay. Ya ce min in zo wani masayin masa. Ai kai ka ci sa'a. Da ya taɓa wiki da sai ka soke injin ɗin. Wiki kuma? Ai ina ga ma kai mugun sa'a da sai ka canza injin. Yanzu dai za a gyara amma gyaran zai tafi. To ba damuwa masta a gyara mu. Ka kalli irin gumin da ne akan. A karka dawo insha Allah kai. Mashin ne ya ban wahala. Kwace injin na ma karka taɓa. Daga wanki na ba yaro wanki mun mashin din nan. Karka damu insha Allah za a gyara. Dan Allah a gyara masa ko nawa ne zan biya. Karka damu insha Allah kwance. Wannan notin fa. Ka daina taɓa gwatan. Notin na ki Ba damuwa karka damu za a gyara. Sai an jima. Ka daina kwance wannan wajen. Dan Allah masta ayi mun kokarin dan Allah. Zo ka kai Ai masa wannan. Zan je in dawo, zan kai ce bane ne gida in dawo. Karka damu sai an jima. Dan na ce dan karka damu. Ka wuce jin nan mana. Wai me yasa kai baka da nutsuwa? Masa na dan nace cip cip. An kawo gyara sai ka bari in ya tafi. Yanzu ka je ka lalata yin jikin fa ka karya mashin farashi kenan. Na waya na. Dan ji waƙar DJ Dauda. Wai me yasa kake yin ɗauka min wayana ne? Sai ka samu waya. Haka je ka kira budurwana. Ina jin ka ne kaman ban ji ka ba. Waƙar ce tana da daɗi masa. Kira min Alhaji dan Sambo. Alhaji dan Sambo kasa ko idan aka ce ku yi karatu ba za ku yi karatu ba. Masa ka sa ko wanne. Bannan. Masa makarantar ne ya gane a yi hankali.
yanzu ka koyi aikin nema gwamnatin ba ta kula da ka daina taɓa mashin nan. wanda ma mu koyi garejin da nasu. Hello? Alhaji Dan Sambo. Ka zo ta samu. Muna nan muna jira sai ka zo. Kai. Ai masa to Kuma can. yake masa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji Dan Sambo. Kai kuma su kyanu. Ba ka da kunya ko Alhaji Dan Sambo. An bari bakon yaro ne. Wallahi ka bari wani Injiniya gaba ɗaya inda ka san kawo guje ne. Kana biyu ba ka ka bari jira. wannan COVID-19 yake ne ko me ne? ina ne da san buɗe. Zan kwala ma spana. Yaron nan ne A samu mutum da magare sai an dai. yanzu ya ga mashin To na ga ta ya na ganta tahuna ne. tana hon fa. Tana hon fa. To ya da yi. Yanzu dai ka san mu ba mu haka da kai. Nawa zaka bayar? Zan ba ku dubu wannan. Haba Alhaji Dan Sambo. Ko ruwa ne ta kawo mana ai ka ba mu abin da ya fi haka. Kai injiniya baka san yanayin da ake ciki bane a kasan. Mu ma nan da kake gan dan dillancin nan da muke idan na dauki mashin nan bai wuce zai samu Hajjiya ba tana yi ɗari. ba, hajjiya tana yi. Yanzu dai ka kara mana wani abu. Masa kuma tana duniya. Bari a ƙara ma ko 100. Zan kwala ma spana. Kada ni damuwa da wannan mana. Yanzu Za a ƙara ma 100. yanzu kawo kai. Ina da akan number ka bari ma ta ci. Haba ka san dai wannan nan zamu dan wannan ai. Yanzu dai ka ba mu wani abu wancan kuma sai ka mana transfer. Bari dai mu gani. Wanda yasa kai manyan waci ne? Masa ba aka bari masa. A yana da gaskiya ka san yanayin yanzu sai ana ɗanyi ana ci to ga wannan bari sauran zan ma transfer. Ok, yanzu saura 1200 kenan. Zan ma. Ina kana da account number na. Kuma kai ma ka juma ana yi kai sai ka ce ba kai ba. Kar ka da Yanzu ya zai zama ke. zan tura shi kawai yanzu. Injiniya, Alhaji Dan Sambo. In an samu irin motar nan ko irin wayancan duk ina yi kawa ka san ya. Kar ka da Alhaji Dan Sambo. Injiniya. Gaskiya Alhaji Dan Sambo kana abin da kaga dama. Injiniya ai ko go daure min gindi. Alhaji Dan Sambo. Injiniya. Zan baka mashin din nan ka je ka kai mai. Yanzu Yawa a cikin 1000 nan kuma ban ce ka kashe duka ba. Zaka ba wa wannan yarinyar Sadiya mai alala. Zaka ba ta 200. Kai kuma ka dau naira 30. Ka dau 30. amun abu wata sabuwar waƙar DJ Dauda ran tura ya Kai ka buka da meni da wakan DJ Dauda. masa abuwa masa. Yanzu je ka ba ta kudin alalan tukuna je ka bata in ka dawo sai ka zo kai mai. Shi kuma mai ɗaukan motar nan ka ta kiran numban sa baya shiga. Salamu alaikum. Allah masa ya ga masa zama kawai ya fi masa. Me fa ne? Masa ga masa Ku yi magana mana. Ina mashin ina haiku kuke. Ku yi magana mana. Yan fashi da suka zo sai kai yan fashi da Yan me? Wallahi sai kun bi almashi. masa hada safa ta.